ما شاء الله وكل من حاجة بالبلد غدينا بالغدا سسلمكم ما شاء الله لخرجكم أكان مسلك النزات كتناجا كتناجا ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلكم وبركاته أمامكم ما شاء الله لخرجكم Allah sosai yau da Allah ya gwada muna wanga rana a takaice dai na gode ma Allah sosai da ya gwada muna wanga rana babban rana mun yi azumi mun yi idi mun kare yau mun zo za mu nuna farin cikinmu da jin daɗi wanda Allah ya yi muna mun gode masa sosai mu mutanen Tamashaq kabila ne da ke yammacin Afirka ko in ce kaman ta bangaren West Africa wajajen nan ne muke da yawa kuma mu mutane ne masana'anta da masu ciwo aikinmu kenan kuma mu Allah ya muna baiwa da yawa ba fariya nake yi ba shine mi muna tafiya da rakumi tun lokacin da lore bai zo ba wannan rakumin nan yana aza kaya kamar lore kuma yakan iya tafiya wata uku wata biyu yana tafiya bai gaji ba to saboda shi kakanninmu sun yawo da dama cikin Afirka saboda shi kakanninmu sun samu dama suka yi sana'a da dama tun da suna da abin aza kayan da za su yi sana'a da shi rakumi ba dabban da ke duniya da ya fi shi karfi da adam ce aiki da shi ba kamar rakumi saboda shi akwai ayyuka da dama da muka yi da wayannan dabbobi a cikin sahara akwai wani karfe ana kiran shi inox yana daga kasar agades wannan karfe da shi ne ake yin takobi da shi tun zamanin da bindiga bai zo ba to wannan karfe cikin kasanmu ya ce mu ce amfani da shi ko ina mai shi yake duniya sai dai ya zo wurin nan ya nemi wajenmu kuma sahabbai yacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi yaci da sahabbai yukayen nan ko in ce takobi da suka yi yaci da su zamani annabawan nan duka da inoxun nan shi ne suka yi aiki da shi suka yi amfani da shi ana yi da shi kwano ana yi da shi ababai da yawa kuma ko ina kai yawo ba shi ko ina sai dai kasan nan na agades wurin nan ya ci saboda shi mu kabila ne da ce da dimbin tarihi kamar tun zamanin annabi Musa mu kabila ne da muke zaman kanmu da yarinmu da rubutunmu wannan rubutu ana kiran shi tifinak rubutun ya yi kama da rubutun 'yan Ethiopia ya yi kama da rubutun 'yan China ya yi kama da rubutun 'yan India in ka duba rubutu hudunga su manya-manyan rubutu ne da suke bayan doron kasa tun ba yau ba tun lokacin tufana tun wannan lokaci ne muka samu wannan rubutu saboda shi muna tafiya kuma muna zamne da kabilu da yawa a cikin garuruka da dama gaskiya zaman lahiya muke zamne da kabilun nan duka saboda shi cira na ce yi tashi hankali da ke taso a cikin duniya don Allah roko muke yi don Allah mutane su yi hankuri su yi tunani da kyau a duba zaman lahiyan da aka yi baya lokacin nan kakane duniyan ya ce don Allah wannan zaman lahiya su yi kokari wannan zaman lahiya da ta kubce ta komo kuma don Allah mutan duniya fitina bai da amfani fitina ba riba ciki zaman lahiya a ciki ne za a samun cigaba kowane cigaba ne na duniya in dai ba zaman lahiya wallahi babu cigaba akwai wurin kasashen da ba zaman lahiya mutane sun tafi sun bar gidajensu
sun bar arzikinsu, sun bar komi da komi. To me ina amfani da ce cikin wanga abu? Don Allah muna roko mu 'yan Tamashaq na Ghana muce cira ga duniya duka, musulmai da 'yan kristoci, dukkan wani tarabu, dukkan wani ya ce dukkan wani religion da mai shi ce ciki. Don Allah roko muce yi duniya su bari mu zamana lafiya. Don Allah kowa duk inda kace ka bari mu zamana lafiya. Lafiya cikin shi ne za mu samu komi, cikin shi ne za mu tarbiyyar da yaranmu, cikin shi ne za mu yi ibada. Duk wani ibada in ba zaman lahiya ba iya yi. Saboda shi don Allah cira muce yi ainihin musamman ma kuma ga mutanenmu a Tamashaq, kamar yadda muka san ku, in wani ya taka ku sai ku gwada mishi hanya, in wani ya taka ku kafin ya ce gafara ku ne za ku fara ku ce mai shi gafara. Don Allah wannan tabiya da iyayenmu suka koyon muna da shi, don Allah mu rika wanga don saboda mu samu zaman lahiya, mu samu albarka duniya da lahira. Saboda shi godiya nake ga kuma shi duka da Ghana duka baci daya, ina gode musu, ina musu barka da sallah. Allah ya ciyaye mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a cikin kashenmu na Kumasi, musamman ma da kasar Ghana da duniya duka baci daya. Kumashi don Allah ku bar mu zamana lahiya, don Allah ku bar mu zamana lahiya. Zaman lahiya ya fi komi. Ku bari komi, wanda aka zaga ya bari, wanda ba a zagi ba ka bari, wanda bai da gaskiya ya bari, wanda ce da gaskiya ya bari, kowa ya bari, don Allah mu zamana lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku diyanku Sarki Hamma na Tamashaq na Kumashi. Ina gaida kowa, ina gode ma kowa.